السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تجوز كل نجار وانا فورتنا دقا عرلتني واتا مهمي النصراني رندنا انسان دقا ساتي كمان دقو تيغاني كحن دقا تكون ايماج منسامو بياني دقا واتا مجيا سارو تيوا وسقنقن ام بندقا ما سلمبا اوكو وانا اكي نيما روا اجلو داما انا نيما سروا اجلو اينكن اقدس sun shiga hannun jami'an rundunar 'yan sanda ta ƙasa a jiya 15 ga watan Oktoba 2023 bayan wani kazamin fada da aka gwabza wanda yanzu jizancin da ake yi sun shiga hannun jami'an tsaro kamar yadda bayanai ke zo mana daga jihar Agadez. Waɗannan dai 'yan fashi da makami waɗannan mutane an jima ana neman su ruwa a jallo. To yanzu dai ƙarya ta ƙare, bori ya kashe boka, sun shiga hannun rundunar jami'an tsaro kamar yadda kuke gani. Sun jima suna aika fashi da makami da tare mutane da ɓaci min mutane da dai sauransu. To wannan an yi nasara kama su sun shiga hannun hukumomi. Sai a ci gaba da raka jami'an tsaron ƙasa da addu'a, Allah subhanahu wataala ya ƙara ba su wasu nasarori a nan gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jarida Iron 4 ce ta rawaito.